shugabanni ku dan saurari ni jawabi zan gare ku sosai to sai ku zo ku gyara zaman naku dan jin zancen gare ku sosai adalci ko cin amanar bayu to ya rage gare ku sosai shugabanni ku gane Allah zai tambaye ku zalunci ko kyautatawa kun to ya rage gare ku sosai taimako na al'umma yo kun ki ku ta shafa sosai kusan da rana gobe kiyama bakin ku za ya kumfa sosai haƙi na bayan Allah da kun biya ko daidai a kaifa sosai idan kun so a dinga dukkan cuta amma kusan da wannan sosai shugabanni ku gane Allah zai tambaye ku zalunci ko kyautatawa kun to ya rage gare ku sosai azalamai a kullum roƙon su su samu shugabanci sosai su dinga ɗauka kai daga ba kullum domin su yi butulci sosai waɗansu in su samu ɗan matsayi ba su ba mutumci sosai su ɗaura gama domin su yi cuta Allahu na ganin ku sosai shugabanni ku gane Allah zai tambaye ku zalunci ko kyautatawa kun to ya rage gare ku sosai shugabanni a wannan ƙarni burin su dai guda ne sosai da sun shigo cikin taron jama'a a zan kici da su ne sosai shugabanni ku dan saurari ne karshen ta za ku gane sosai ku san ki kyautata wa talakawa don ku fitar da kanku sosai shugabanni ku gane Allah zai tambaye ku zalunci ko kyautatawa kun to ya rage gare ku sosai azalamai macutan al'umma mutum ku bai da tsari sosai wasa ke ya dama kunin barna wunsha za ya yuri sosai mota tabda ya'yan talakawa a zalimai fitri sosai ba za su kai su kyakkyawar turba sai daman mugunta sosai shugabanni ku gane Allah zai tambaye ku zalunci ko kyautatawa kun to ya rage gare ku sosai shugabanni ku gane Allah zai tambaye ku zalunci ko kyautatawa kun to ya rage gare ku sosai akwai wasu mutane yan kore mun gano halin su sosai sai dinga lallami banan sai dinga korafin su sosai sai dinga neman goyon baya domin cikar burin su sosai a haɗa kai a cuci talakawa su yo shiru su kyale sosai shugabanni ku gane Allah zai tambaye ku zalunci ko kyautatawa kun to ya rage gare ku sosai talaka bawan Allah kai hakuri sakai yana ga Allah sosai wani kake bukata na ce makai roƙo ga jalla sosai yawaita addu'o'in manzanni in ka shiga sallah sosai sako boka ko wani dan buri ko mo shiga Allah sosai shugabanni ku gane Allah zai tambaye ku zalunci ko kyautatawa kun to ya rage gare ku sosai a kusa tumu dan zahinsa ko ko dan kansa sosai mun gana duk ashe barna ce salon yan siyasa sosai malami da halin yan banga ya san daɗin siyasa sosai ko da babu kare baya kawai ko ka duba sosai shugabanni ku gane Allah zai tambaye ku zalunci ko kyautatawa kun to ya rage gare ku sosai
shugabanni